ta yankewa Sheikh Abdul Jabbar hukuncin kisa biyo bayan batanci ga fiyayyen halitta annabin tsira sallallahu alaihi wasallama da yi. Masu saurare sai ku biyo mu a cikin wannan rahoto domin jin yadda shari'ar ta kaya daga nan jihar Kano a wato kotun alkali Yola. Ga cikakken rahoton. Masu saurare kamar yadda kuka sani dai ana shari'a kan wannan batanci ga fiyayyen halitta annabin tsira sallallahu alaihi wasallama da Sheikh Abdul Jabbar yayi. Wato a yanzu an ɗebi tsawon watanni ana wannan shari'a, inda a yanzu shari'ar ta zo ƙarshe, kotu ta yanke masa hukuncin kisa. Babbar kotun shari'ar musulunci ta jihar Kano ta yankewa Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samunsa da laifin yin kalaman rashin tarbiyya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama annabin tsira. An yanke hukuncin ne a ranar Alhamis dinnan ta yau a ɗazu, bayan da mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya ce an samu malamin da dukkan laifukan da ke wato tuhumarsa da su. Daga cikin tuhumar da ake masa hadda zargin wa'azinsa wato zai iya tayar da tarzoma a cikin jihar Kano. Bayan an same shi da laifukan, sai mai shari'a Sarki Yola ya ɗage zaman kotun don ba shi damar rubuta hukuncin da za a yi wa malamin. Bayan da lokacin ya karato kuma wato sai aka koma zaman kotun tare da yanke hukuncin. Sai dai kafin a tafi hutun, Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara ya yi magana ta ƙarshe, inda ya ce lauyan da ke kare shi bai san shi ba kuma baya neman afuwa saboda a cewarsa bai aikata laifin ba, don haka a gaggauta yanke masa hukunci. A ranar Juma'a 16 ga watan Yuli na shekara ta 2021 ne gwamnatin jihar Kano ta gurfanar da malamin a gaban kotu bisa zargin batanci ga addinin musulunci da kuma wato tunzura jama'a, zargin da ya sha musantawa. Babu shakka a halin yanzu dai wannan hukunci da aka yanke wa Sheikh Abdul Jabbar na hukuncin kisa ta hanyar rataya bisa wato jagorancin alkali Sarki Yola abu ne wanda zai faranta wa jama'a da dama na jihar Kano rai, musamman waɗanda abin da Sheikh Abdul Jabbar din yayi ya kona musu rai. Haka zalika abu ne wanda mabiyansa za su iya wato yin maganganu kala-kala a kai. Annabin tsira sallallahu alaihi wasallama annabi ne wanda yake wato babu wani annabi mai girma da daraja a wajen Allah kamar sa. Dukkan wani abu babu wani wanda zai batanci gare shi ba a ɗauki hukunci a kansa ba. A maganar Sheikh Abdul Jabbar din ta ƙarshe, inda ya ce ni bana neman sassauci akan wannan laifin da ban yi ba, ina ba wa masoyana haƙuri wato kar su samu damuwa kan tafiya ta lahira, zan yi mutuwa ta girma kuma bana neman kai Ibrahim Sarki ka yi min sassauci kuma a gaggauta yi min hukuncin nan. Kalami na ƙarshe kenan, kamar yadda Abdul Jabbar din ya faɗa cewa zai tafi lahira wato cikin girmamawa. Wannan magana ce babu shakka wanda mutane suke ganin cewar a Sheikh Abdul Jabbar ya kamata a ce yayi laushi biyu bayan wannan lamari, amma kuma ko alamun nuna wato nadama akan abubuwan da ya bai yi ba. To masu saurare, wannan dai shine ƙarshen rahoton da muke tafi da shi a dangane da wannan shari'a yadda ta kaya tsakanin wato alkali Sarki Yola da shari'ar wato shi Abdul Jabbar din, inda a yanzu ya yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. To amma yanzu dai babban tambaya a nan shine shin za a kashe Sheikh Abdul Jabbar din kamar yadda kotu ta umarta ko kuma a'a ba za a kashe shi ba. Shi dai alkali Sarki Yola ya riga ya gama nasa, saura zartarwa, saura gwamna da dai sauran abin da ya kamata kafin a zartar da hukuncin. Shin gwamna zai sa hannu ko shi ma ba zai sa ba, sai dai yanda kuka ji a nan gaba. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun ingantattun rahotanni a dangane da abubuwan da ke faruwa. Ku dangula mana alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun labaran mu a koda yaushe. Mun gode.